Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi 'yan Nijar matasanmu da dama suna bani tausayi, suna bani mamaki. Abu biyu ba za su haɗu a wuri ɗaya ba. Kana da awon son ƙasa ko kishin ƙasa, kuma kana da awon rusa ƙasar ka baka sani ba. Saboda menene wasu da dama in za su yi magana ba za su yi bincike ba kafin su yi magana. Wani yana so ya yi magana akan ƙasarsa, idan aka sako wata takarda, idan iliminka da karatunka bai kai matsayin ka fassara wa kanka me ake nufi da wa'annan kalmomi da suke rubuce akan wannan takardar ba, wace irin gaggawa da son yada labari yake sa ka ɗauki wannan zance ka je ka yada ba tare da ka yi bincike ba, ka kai wa wanda ya fi ka sani domin ya fassara maka. ɗan Nijar, ku natsu, ku dawo cikin hayyacinku, ku gane ba ku da abin da ya yi Nijar. Idan ta ginu ta zama ƙasa, ko a ƙarƙashin waye za ka yi alfahari Nijar ƙasar gashi. Idan ta rushe ko a ƙarƙashin waye za ka yi baƙin ciki cewa ƙasar ka ce ta rushe, idan har kai kana kishin ƙasar ka, kana ƙaunar ƙasar ka. Zan kafe muku takarda ta ambasada Amerika da ta zo ta miƙa wa shugaban ƙasa da sanarwar da suka fito bayan ta zo ta miƙa takardunta na fara aiki a Nijar, cewa da za su kawo gudunmawa ta al'amarin yaƙi da ta'addanci da harkar tsaro a cikin ƙasarmu. Abun ya zamo abun da duk ɗan Nijar ya samu su zai ɗauka ya ta yama ɗiɗe a kansa, ba zai tsaya yi bincike me ma'anan wannan abun me ake nufi da shi ba. Ni a nawa hankali, ga mutum mai hankali, idan ana maganan yaƙi da ta'addanci ba za ka fara magana da yaƙi da makami ba. Babban abin da za a yi yaƙi da ta'addanci da shi a Nijar aka ƙi tun shekarun baya shine a yi amfani da ni'imar da Allah ya muna da arzikin da Allah ya bamu domin gina matasan ƙasar, domin wayar da kan al'umma, domin ɗora su bisa hanya cewa kishin ƙasa da tashi tsaye ka yi noma, ka yi kiyo, ka nemi abinci, ka rufa wa kanka asiri, shine abin da ya kamata a gina ƙasarmu da kamfanoni, a yi inversive na ayyukan yi a cikin ƙasa domin 'yan ƙasar su samu abun yi. Ko wani ya kire su ga aikin banza ba za su yi shawa ba. Wanda yake da ilimi, ya waye, yana da kasuwanci, yana da sana'a, yana da abun yi, yana samun kuɗi, yana rufa kansa asiri, ta ya za a yi a kiraye shi a ce masa wane zo mu koma ga daji kamar yadda wannan ƙazamman 'yan ta'addan suke? Ba abinci mai kyau, ba wanka, ba wanki, ba sutura mai kyau, ba mata, ba ta yi yawa a cikin al'amarinsu, ba hankali kuma. Kai da kake da hankalinka, kake wanke suturarka, ka je masallaci ka yi sallah guda 5 a wuni, ka yi azumi, idan da hali ka fitar da zakka, eske za ka yi shawo mai da rayuwanka cikin irin wa'annan mutane? Jama'a, wannan hanya ita ce za a bi domin gina Nijar. Sai Amerika ta ce za ta zo akan harkar kasuwanci da tsaro da gina kamfanoni a cikin harkar kamfanoni a cikin Nijar, shiga cikin al'amarin kamfanoni a cikin Nijar. Wannan abun yana ɗaya daga abun da ake bukata a yi wa ƙasa kafin a samu matsala, a magance matsalar da za ta iya zuwa ta faru nan gaba ta ta'addanci. To ba a yi a baya ba har ta so ta faru. Muka zo muka samu saɓani da su akan abubuwan da suke yi, muka sallame su suka tafi. Aka dawo da diplomasiya. Wane ne ya gwada maka takarda wadda take nuna sojan Amerika zai dawo a cikin Nijar? Kai 'yan Nijar, ku natsu mana, ku natsu. Wa'ansu kishin ƙasarsu ne ke kai su ga zafin rai da faɗin kalamai mara kyau, wanda duk abin da za ka yi in ka bar natsuwa, ka bar ƙwalƙwalwarka, ka zo duk abin da zuciyarka ta raya maka, kawai shi bakinka zai furta. Kar ka zamo haka, kar ka kasance haka. Kada son zuciya ya lalata ka, ka dinga amfani da hikima da kwalkwalwa. In baka da ilimi akan abu, ka nemi sani a kansa. Nijar kasar mu ce, mu da kanmu mu tashi mu gina kanmu da kanmu da kishi, ba komi mu zura ido gwamnati za ta yi ba. Allah ya baka iko, ka zo ka nemi kuɗi, ka samu kuɗi jika 500 600 a wurin nema, wani wurin zinare, amma haukan mi kake yi? Akwai abun da za ka yi da jika 500 ka rufa kanka asiri, haka taimaki 'yan uwanka. Amma mi kuke yi? Sai ku je matasa ku sai mashin, saboda rashin wayewa da rashin ilimi. Ka sai mashin na jika 500, kwana biyu
mashin din ya gwambale sai kaga zaka shawo ka koma wurin cikin rame wurin tonon zinariya ko kuma ka tayi neman kuɗi inda ka je ka nemo kuɗi. Kana da garanti in ka koma zaka samu 500 ki? Ina hankalinku da tunaninku yake tafiya 'yan Nijar lokacin da kuke sakin hanya kuke zuwa kuna aikata irin waɗannan abubuwan, amma kuma kuke ganin laifin gwamnati? Idan gwamnati ta kasa yi maka ka fita ka nemo to kai kana da abun da ka samu. Sai ka ga mutum ya zo zai tafiya garin su ya sai mashin ya taho da kuɗi jika 500 ya sai mashin na jika 480 kuɗin mai kawai a hannunsa in ya shiga garin su ba komai kuma haka zai tafiya gida. Wai shi dan uwansa ya sai ba zai tunanin wace irin hikima zai yi ya samu ya tsirar da rayuwar shi ya taimake